Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna tare da Habib TV. Insha Allah yau za mu gabatar da shiri ne kan yadda za ka sa mutane ba za su ganka kana online ba, amma kuma kana online kana chatting a WhatsApp. To da farko dai muna roƙo idan yau ka fara kallon shirin Habib TV da ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. To ba na tare da ɓata lokaci ba za mu je kan WhatsApp ɗinmu. Muka danna za mu ga a misali kana son kana chatting ne da wani. Misali ina chat da wannan ko? Yau muka duba sama za mu ga last scene ɗin shi. Yauwa shi ma in ya duba na zai ga last scene ina in ina online kuma zai ga online. To misali bai san in gana shi ko kuma ni ban san in ga yana online. To me ya kamata in yi? To sai in zo nan sai in zo nan sama. In gani sai in zo setting. Sai in zo nan na farko inda aka sa account. Sai in danna. Sai in zo na farko inda aka sa privacy, sirri kenan. Sai in zo nan na farko shi ma last scene. Sai in danna. Last scene ɗin nan na nufin na farko everyone kowa zai ga sanda na sauka a WhatsApp. In ina online kowa zai ga sanda nake online. In kuma last scene ɗin nan ina so ne kawai waɗanda suke da number na su gani zan danna. In gani my contact. In kuma last scene ɗin nan ban son kowa ya ga ina online. Sai dai in ta chatting ina da wa'inda na ga dama sai in danna nobody. To za ku a sama zai ba wanda zai gani ina online. Amma matsala shine yadda ba za a gani ina online ba, haka su ni ma ba zan ga wanda ke online ba saboda zai dauke misali na danna nobody ko to yanzu ba wanda zai gani. Na fita ina wannan da muka ga last scene din nan nashi ko gashi nan. To yanzu sai mu duba mu gani a kasa. Gashi dai data na a kunne ne. To kun ga yanzu ba komi. Ba online ba last scene. To haka kowa zan gana shi. Ba online ba last scene. Shi ma kowa haka zai ganawa. Ba online ba last scene. Kuma haka zan ci gaba da chatting zan zaɓi wanda nake so in magana. Sai dai kawai su ga magana na chat ina na zuwan musu. To za su iya tunani a'a ina online kuwa. To dai amfanin wannan kenan. Za ka ɓoye kamar wasu da suke yin chat ko a lokacin da ya kamata suna makaranta da bai kamata su yi chat ba to suka yi amfani da wannan. Ko kuma akwai wani wanda kake guje ma ba ka son ya ga kana online ko ya tambaye ka ko wani abu da haka. To za ka iya kullewa. Kaga a haka za ka kai kaɗai ka san wa'inda kake so ko ka magana su za ka riƙa magana. Mu ba tare da kowa ya ganka online ba. Kai ma ba za ka ga kowa online ba. To wannan kenan. Mun gode Allah ya sa a yi amfani da shi ta yadda ya dace. Sai an jima.